kai jayayya da duk wani bamaguje, kai jayayya da duk wani mai rena ikon Allah. To a cikin wannan sura za ka samu wadatattun ayoyi wanda suka ishe ka dalili da kuma hujja inda za ka ba da amsa idan aka nemi a tuhume ka game da tauhidi. To bayan bismillahir rahmanir rahim, malam ya karanta mana kuma mun ji Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wannan sura da faɗin cewa alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda, wanda shine ya halicci sammai bakwai da kasai bakwai. Malaman tafsir suka fara cewa surori guda biyar ne Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe su da alhamdulillah. Tun daga suratul Fatiha, sura ta farko a jiran surar Al-Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata alhamdulillahi rabbil alamin. Amma da haka malamai suka ce kasancewa an buɗe waɗannan surori da alhamdulillahi ba yana nufin duk an maimaita su ba. A'a, kowace yadda aka kawo mana a cikin jumla tana lura da mu wani hikima da saƙo da ayar ke isar mana yayin da aka ambaci alhamdulillahi a farkon irin waɗannan surori. Domin can suratul Fatiha da ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, hikimar haka ana gaya mana godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talibai. To kamar ayar da gaya mana dai duk wani wanda ba Allah ba bawa ne. To wajibi ne ko kowane bawa ya gode wa Allah, shine alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ita ce ta biyu, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi ya halicci sammai da kasai kuma ya sanya duhu hakan nan ba da haske. Wannan ba ana lura da cewa sammai da